Lafazar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. An ce na zo kina nema na. Eh haka ne. Ka zauna za mu yi magana. A ba sai na zauna ba, kawai gani menene matsalan? Na fitar da kai a matsayin mijin da zan aura. Allah ya kiyaye, na daina soyayya. Ba haƙuri zaka bani ba. To me yake so ne miki? Kawai ka amsa umarnin da na baka, shine kawai abin da zaka mu. To da wa kike soyayya wannan ma'aikatar? Ma'aji na wannan ma'aikatar. To me yasa kika rabu da shi? Dan na ga yana da tsawo. Umar, ka ji wai Hajiya Nafisa za ta aure ni. Da yar ubangiji ya tsara haka ne domin ta fahimci yadda rayuwa take. Haka ne, to godiya nake. To amma ina son baka shawara labai. Okay, to ina jin ka. Kada ka bari ta ci gaba da yadda da cewa mulkin da take a nan shi za ta dora akan ka idan kun yi aure. Hajiya Nafisa, na da zan aure ki amma fa sai yin kullun zaki bani 50k. To kana iya bari. To me yasa ba zaki bani ba? Saboda dukiyar ba taka bace. To amma kuma Dan Allah malam karfin baki. Akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.